Allah sani sau biyu ana ba damar citizenship na wasu kasashe da ina zaton a duk mutum 10 tara in aka ba su za su karba, amma ban taba karba ba. An bani ban taba karba ba. Akwai kasar da ta bukaci ni in zo in zama dan kasa, wallahi naki na ce ba zan karba ba, na Najeriya kadai nake bukata, kuma ƴaƴana na hana kowa har a yanzu ya karbi na wata kasa. Saboda me? Saboda in na yadda na karbi na wata kasa ba zan damu da gyara kasata ba, amma in ba ni da komai sai Najeriya, to dole zan yi kokari na gyara ta. So duk abin da kaga mun yi haka muka fahimci addini. In muka fahimci haka ne daidai, to wallahi duk duniya ba mai iya canja mu. Abin da muke shine me? Mu fahimci daidai. Shekara 2 ina karatu a nan, ai akwai dokar da ne a wurin aiki na haɗa nambar ɗan ƙasa da wasu abubuwa waɗanda bai musu daɗi ba, suke ta'addanci. Akwai wanda ya hoto ya ce duk inda a ganna Afirka a kashe ni, ba faɗa ba, ya sa na juya da baya. Kun ga na zo na gagara karatu? Akwai wanda ya ga akwai damuwa tare da ni? Wallahi duk bala'in duniya ba abin da yake ajiye ni minti ɗaya sakan 60 ban yi bacci ban na tashi. Saboda in barazana na kisa da duk nan kafin kusan da bana duniya. Tun ina documentin adadin barazanar da aka yi wa raina, na san lokacin da an rubuta sau 44, kuma babu empty threat, kuma babu wanda ya taba gana daina me nake yi. Kana iya barazana amma ka gwada ka gani inda ni ne. Allah ba a taba yi aka canja ni ba. Ai an yi. Mutum nawa ne zaka masa wannan barazana ya ci gaba da abin da yake? Har yau na juya da baya? Na san raina a hannun Allah yake. Shi kadai yake da ikon da ya bani, kuma shi ke da ikon ya karba. Da ni duk duniya ba mai iya ikon ya dauki ran Isa sai Allah. Idan lokaci na yayi, wallahi ko a sujada nake sai na koma zuwa ga Allah. In bai yi ba kuma wallahi duk duniya ba mai iya fitar da ni. Ina da'awa, akwai time da iyalina hada makaranta tun ina Bauchi, ta dauki takardar da aka baka ce a daren nan za a zo a kawo mun ataka kashe ni. Ta shigo da shi dauka karanta. Ina azkar na daga wa'azi a ƙauye, kafin na kammala na yi bacci. Sai da asuba na tashin ga takardar, abin ya dame, tana ta mamaki, lokacin ba ta da ita ne ba, ta ce haka kai bacci, ci to me dame ni, ina irin wani na hana mu bacci da ina za a yi. Ba haka muke ba. Da abu ɗaya ake canja mu, shine ƙarfin hujja. Amma wallahi in baka da hujja babu wanda ya isa. Wallahi babu shi, duk duniya babu shi. Sai da me? Sai da ƙarfin hujja. In ka kawo ƙarfin hujja, wallahi ba zan ɓoye maka ba, na fi ruwa lankwashewa. Amma bayan haka babu. So hujja kuma ne me? Qala Allahu qala Rasulullahi. Kuma ya zama ka iya buɗe takardu gaban malamai ka zauna, ba wai ka shiga Google ko wani abu ba. A'a, hujja ta malamai, yadda na buɗe dinnan kai ma ka buɗe ka kawo hujja. So mutum yana bautan Allah ne da yadda ya fahimci me? Ya fahimci addini, yadda na fahimta da haka zan bautawa Allah. Yawwa, irin barazana da muka gani akan hidimar addini, wallahi da ban rena wasu ba, amma wanda zai ga wannan barazanan ya yi. Akwai wanda ba sa yi shigowa Najeriya saboda tsoro, amma ka taba gana fita a cikinta? Duk bala'in da aka yi a North East, ka taba gana cewa wai ba zan zauna a North East ba? Duk wanda ya sani ya san duk ana cikin ma rashin tashi hankali. Zan fito ne salloli 5 a masallaci, a lokacin a gidana ko dan sanda babu. Ana ba wa malamai police a Bauchi, ana fitina. Ni duk wanda yake Bauchi ta taba gana karba, in zan ce kowa ya koma jin aikinsa, ku je ku ji da kanku, ku bar mu ji da kanmu. A gidana nake kwana, ni ban taba karban police ba a lokacin. Babu ko kwaya dai a gidana. To ita rayuwa da hujja ake. In kaga mun abu, to haka muka fahimta. Wannan tsakaninmu da Allah muke. Sannan kuma barazanar da muka gani a rayuwa ba ma wai ta duniya ba, ta rai gaba ɗaya muka gaya maka ba za ka iya bacci ba in ka ji ta. Wallahi dan tausayi ba za ka iya bacci ba. Irin abubuwan da muka shiga, amma kuna zaune ana ko magana ban taɓa yi. Bai shekara 2 na taɓa zuwa ma ne magana, kuma na taɓa hana yawo a Afirka. Daga lokacin a Afirka na shiga ƙasa kai 7 ko 8 suna yawo na. To menene dan adam zai iya ɗaukar raina ne ba Allah ba? Kuma addinin na wasa muke yi ne? Ai addinin ba da wasa muke ba. Allah ba da wasa ba ne. Wallahi addinin ba da wasa ba ne. Wannan hidimar addinin aure na tafi kowace ni'ima da Allah ya mun a duniya. Zan iya barin kowace ni'ima don wannan, saboda wannan ita ce aulawiyya a wurina. Duk ni'imar da Allah ya mun ba abin da nake jin daɗi kamar matsayina na almajiri da yake karatun addini. Ni ban ce malami ba ne, ban isa ba. Akwai malaman, mu almajirai ne,
amma ba kai saka ce mun jahili ba. Ba zai yi ka faɗa haka ba zai yi ka faɗa haka. Yawa ni dai ba malami ba ne, kuma ban taba zuwa gaban ku na ce muku ni malam ba ne, ko na taba? Ni almajiri ne. Almajiri nake, haka malamanmu suka tarbiyyantar da mu almajirai ne. Ku maybe ku malamai ne, maybe ku malamai ne, ina magana akan kaina ne cewa ni gardi ne. Amin ya hayyo ya qayyum, amin ya rab, amin amin. Wannan idan ka duba irin waɗannan approach na da'awa, kawai a hoto a yi ta zage-zage da sauransu, a farkon zuwan shari'a a ƙasar nan mun yi shekara ta 2001 2002 wa'azin shari'a. Ina cikin wanda suka yi ta yawo duk ƙasar nan muke da'awa na wa'azin shari'a, amma ya gyara al'amura? Ya gyara? Saboda ba haka manzon Allah ya ce ai ba a bisa ga fahimta ta, bai gyara ba. Yanzu irin wannan ya kawo abin da ke faruwa a Yaman, shi ya kawo na Syria, shi ya kawo na Libya. Akwai wanda ke sha'awan ƙasarsa da koma irin waccan? Duk irin wannan ya kawo. Shi sa duk abin da manzon Allah ya karantar in ba haka aka bi ba, to wallahi akwai matsala. So ana addini ne da ƙarfin hujja.